Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na duniyar social media. Kuna tare da Trend TV. Sunana Husaini na Jidda. Kamar yadda na yi alkawari a shirin da ya gabata mun yi bayani akan tarihin ita kanta social media. Sai kuma na ce insha Allah wannan makon zan yi magana ne akan yaya Facebook ya fara. Wato Facebook kamar yadda kowa ya san shi Facebook shi ne to ne ke cewa za a ce masa fuskar littafi kenan. A'a, abin da ake nufi da Facebook wato shi wannan Mark Zuckerberg ya samu wata ma'ana, wata idea, zan yi shi da turanci idea, daga wani abu da ake yi da nan makarantun America. Idan misali ɗalibi ya shiga makaranta sai a ɗauki hoton ɗalibi sai a manna shi a jikin wasu takardu haka waɗanda za su nuna su ne ɗaliban wannan makarantar. Kowa hotonsa ne haka ake mannawa da sunansa da inda ya fito, ma'ana adireshinsa da sauransu. To shi ake kira Facebook. Shi idan an ɗauko wannan littafin kawai abin da ake gani kawai za a yi ta ganin hotunan mutane ne da suke cikin wannan makarantar. To ta nan shi Mark Zuckerberg ya samo wannan ita fasahar ta cewa bara ya fara shi wannan shafin nasa na ko kuma wannan manhajar tasa ta Facebook. A lokacin yana tare da abokansa, akwai Eduardo, akwai Dustin da kuma Chris. Duk kuma a lokacin su ɗalibai ne a makarantar wannan wato Harvard University ta nan America. So daga nan da yi wannan tunanin zai fara, sai ya fara da iya mutanen da suke cikin tsangayarsu, shi ne kamar da muke cewa department. Ɗalibai za su fahimci wani sosai da na ce tsangaya, misali muna tsangayar Hausa ko tsangayar Turanci ko tsangayar kimiyya da fasaha. To shi a lokacin sai ya fara da iya wannan tsangayar tasu, kawai sai a ɗauko hotunan abokanai sai a saka su, sai ka ga abokinka da bayaninsa da sunansa da inda yake, namiji ne ko mace. Ta haka ya fara. To abu ya dan fara nisa, duk wannan ya yi shi ne a cikin shekarar 2003. Da abu ya fara nisa shi kenan sai ya buɗe abin ya tafi gaba ɗaya cikin ita wannan makarantar ta Harvard. A wancan lokacin sai ɗalibai na wannan tsangaya da waccan tsangaya kowa idan ya zo ya fara shiga sai ya dinga gani, idan ya zo ya kunna kwamfuta, tunda a lokacin ma babu wata irin wannan kwamfutar da ake ɗorawa a kan cinye wato laptop. A lokacin duk irin waɗannan kwamfutocin ne da ake ɗora su a kan tebura. So a lokacin sai ya buɗe abun. To tunda a wancan lokacin dama abin da yake amfani da shi shine yana amfani da wannan dai intanet, tunda akwai intanet a wancan lokacin shekara ta 2003 inda nake faɗa kenan. So daga nan ya buɗe shi zuwa gaba ɗaya makarantar aka fara shi kenan. Nan da nan sai farin jini da yake ya yi abin da ake cewa ma'ana matasa da suke makarantar su ne mutanen da ya fi ƙarfafa wa gwiwa su shiga ciki kuma suka yi ta shiga ɗin. Saboda haka to daga nan sai ya fara tunanin to fa bara ya mai da wannan harkar Facebook ɗin ma ta koma gaba ɗaya America. Shi ne sai kuma buɗa ta. Bayan ya buɗa ta ɗin ma daga jihohi na Amurka sai suka fara yin rajista a ciki. Kuma kyauta ne, misali ba wani kuɗi za ka biya ba ka ce za ka shiga cikin Facebook. Kuma za ka ga har yanzu duk gashi muna da shi, mu ma hannun ya zo mana, kowa ba wani kuɗi zai bayar ba a ce ya shiga. To daga nan ne fa da ya ga gaba ɗaya America yanzu ta karɓa a shekara ta 2004. Shi kenan gaba ɗaya sai kawai Facebook ya ce to yanzu ya zama kamfani ma, ya kafa kamfani kawai nasa, shi wannan matashi Mark Zuckerberg ya ce ya kafa kamfani kawai sunansa Facebook, tunda yanzu ai ya canza sunan kamfanin. So daga nan sai ya nemi gaba ɗaya ya zama duniya. To shekara ta 2004 Facebook ya zama duniya. Me ya faru? Yanzu ne idan ina so na shiga Facebook zan iya shiga. Kai da kake kallo na idan kana so ka shiga Facebook za ka iya, ke da kike kallo na za ki iya, kowa ma. To daga nan ya ce yanzu ya shiga gaba ɗaya
abinda ake cewa wani dandali na duniya yanda kowaye ma zai iya shiga cikin wannan manhaja tasa ko wannan shafi nasa na Facebook. Insha Allah zan tsaya daga nan, idan Allah ya kai mu a mako mai zuwa zan yi bayani ta yadda aka fara shiga a rubuta suna, a saka lokacin haihuwa, ka saka inda kake da sauransu. Saboda abin da ya sa na faro haka tun daga farko shine mutane masu fahimta cewa ashe ga yadda ya kamata ma na fara Facebook. Akwai mutanen da in sun za su fara Facebook sai su ringa saka sunan banza, nickname. To akwai matsalarsa, gwara ka fara da sunanka na gaskiya. Amma ba za ka ji matsalar ba, kuma ba zan yi wani bayani ba, sai dai ku kasance da Trend TV a mako mai zuwa. Za ku ji komai daki-daki akan yadda ya kamata mutum ya buɗe suna a cikin Facebook. Saboda haka ku kasance da ni a mako mai zuwa domin jin ma yadda ya kamata mutum ya buɗe sunansa. Shin za ka yi amfani ne da sunan banza ko sunanka na gaskiya? Ku kasance da Trend TV insha Allah a mako mai zuwa domin jin waɗannan abubuwan da zan yi bayani. Sunana Hussaini na Jidda, nake cewa bisalam.